ya wuce. Wancan ke insha Allah. Dole su sha ruwan zafi. Chocolate. Action. Action. Yawwa, so daga kan wannan kujera za ka fara sai ka dago kanka sai ka fara wannan gurin zancen wafi ni za a gaya ma ɗa malaku mahaifina malam faru malami ne ga kuɗi ga ilimi har ya mutu matarsa ɗaya shi bai san ma ɗa malaku ɗin ba to ba da goma ba action Ta ƙara jiƙa ku. Ni za ku zo ku gaya ma ɗa malaku? Mahaifina a garin nan ba wanda bai san shi ba, ga kuɗi ga malinta, kuma har ya mutu matarsa ɗaya, shi bai san ma ɗa malaku ba. Kun ga ma ɗa malaku ganin idon ku. Kuma ya raguwa mu ƙarasa. Da dai sake, da za ku gaya ma ɗa malaku ta yi babu yawa. Ina so kai su bushe ne inda ya ɗaki can. Kuma ka ta bushe. Yaya? Zai fara da kuma. Yaya kana ji na? Kaloyi ma ɗa malaku. Mahaifina kaf garin nan ba wanda bai san shi ba, malam faru. Ba wanda bai san shi ba, ga kuɗi ga malinta. Kuma har ya mutu matarsa guda ɗaya ce. Sai shi bai san ma ɗa malaku ba, shi gurin ma ɗa malaku. Ai kun ga ma ɗa malaku. Ganin idan ku kunta a jikinku ya gaya muku. Da ya biki gawa ba na son ki fa'in kiftin. Fa'in kiftin. Fara min daga me ya hana ku ƙara sa fa'in kiftin? Me ya hana ku ƙara sa fa'in kiftin? Allah ta adilu. Allah ta adilu. Hawahidatun. Hawahidatun. To naga wanda zai ƙara zo min da wata magana. To naga wanda zai ƙara zo min da wata magana cikin gidan nan. Ba ta tsaye da ke da wannan. Arewa. Okay. Kuce. Ashe na ma kana laɗe. Duk abin da muka yi ashe kana laɓa kana ji. Laɗe ya fi kai shi. Ko da kuka sani, ko ya shafa, ni dai aure kan muddin ina cikin janna babu wanda ya isa ne ni kaɗai zan gama rayuwar aure. To in ban kira ka da fitila ba, da me kake son in kira ka? Da bazarwa kake yawa ba. A ina ka samu kuɗaɗen da har kake jin kanka za ka iya yin kishiya. Kana baza, kana rawa da bazar mahaifiya ka dinga kirarin zafin kishiya. A ina ka samu abun mahaifina ne. In ba abun shi ba ina za ka samu kuɗaɗe? Babu. To ba ya isa ba. In dai ana takawa da bazar mahaifina, ni da kishiya a cikin jannan har abada. Sai ka bari sai ran da ka mallaki dukiyarka naka halak ɗinka sai ka yi abin da ka dama amma dai ba a wannan Ya ba kamar mata ba. Aikin banza da Salamu alaikum. Mutum ya shigo gidansa, ya sallama, ya zauna, ba za a ce sallama. Wani tsaki ne kai. wai me yasa ba zan yi maka haka ba kawai ka zo ka wulakantar da ni a nan gurin sai yanzu ka shigo ka ce wani kai sallama ban ansa ba inda matan bariki ne ai da tuni suna kiran ka za ka amsa
amma ni tun ɗazu nake ta fama kiran ka zan fita anguwa ma wai daga wayan na ma ya gagara. Amma kin tambaye ni dalili ko jin da yasa ba ki jure ki ba. Ko ku so kike kawai ki fake da haka domin ki ji ciwon kanki. Na iya kuma na saba. Na iya kuma na saba sai ki ƙara kankara wannan. Na iya kuma na saba. To yanzu ni wai in zo in zauna ko abinci ba za a kawo min ba. Abinci? Abinci kake magana in kawo maka abinci? Ok. Ga baiwa ka aure ka zo ka aje a cikin gida. Ko da yaushe in tabar dafa maka abinci ko kana ci. To yau ban ga damar dafawa ba. Ban ma yi ba. In za ka iya jira na a nan ka jira ni in je ciki in je in dafa in kawo maka. In kuma ba za ka iya jira ba. Yes. Ashe da ma tana da duk abin da muke faɗa kana ji. Duk abin da ya fara ka ji. To aure dai na fasa. Ita ma kuma ta aure. Sannan ni na addu'a Allah ya yi ni da ta. Sannan a yawan lokuta da dama na ina yawan To in ban kira ka bitil ba da me kake son in kira ka? Da bazarwa kake rawa, kake tunƙaho. Har ka samu kuɗin da kake tunanin za ka ƙaro min kishiya. Da bazar mahaifina kake rawa. Da ita kake rawa. Ba da kawai na ka samu wani kuɗi. Da har za ka yi tunanin za ka min kishiya. To in dai ina raye, in dai kana tasawa da bazar mahaifina, ba za a taɓa min kishiya. Ka bari sai ranar da ka samu naka ka tsaya da kafarka sai ka ce sai ki tsaki sai ki tashi ki cikin aiki wa shi. Action. Ka bari sai ranar da ka samu naka sai ka yi abin da ka ga dama, amma dai ba da kuɗin mahaifina. Start. Ni ma ga gidan. Na fita na ban miki.